insha Allahu a daidai wannan lokaci gamayyar gidajen yada labarai na rediyo Kano da suka haɗar da Aliyu Sufyan Alhassan da yake wakiltar Aminci rediyo, Bashir Sharfaɗi daga Freedom Radio, kuma sai Sayyadi Haruna Kutama daga Voice of Africa, Abubakar Dan Gambo daga Independent Post da kuma Yakubu Abubakar Gwagwarwa daga gidan rediyon Pyramid da kuma Khalid Shigari daga gidan rediyon Garanti, sai kuma ni Idris Muhammad Abdu daga Express Radio da zan raka musu, wanda za mu karɓi tattaunawa ta musamman tare da tsohon kwamishinan harkokin raya karkara na gwamnatin Kadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ta gabata, kazalika tsohon ɗan takarar majalisar tarayya yankin ƙananan hukumomin Kura Madobi garin Malam, sarkin yakin masarautar Karaye kuma sarkin yakin Baba Ganduje, wato Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, wanda tun nake farin cikin shirya muku cewa yana tattare da mu a daidai wannan lokaci da za mu tattauna dangane da sha'ani na hukuncin kotun koli da aka sanya ranar 21 ga wata a matsayin ranar da za a fara sauraron wannan korafe-korafe da jam'iyyar NNPP da kuma gwamnatin Kano ta gabatar, wanda kuma a yau dai da Bahaushe kan ce rana ba ta ƙarya, yau an zauna kuma an gani wani. Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, a madadin dukkanin kafafen yaɗa labaran nan muna muka lalle marhaba. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kowane lokaci dai mukan alamta muku Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso baya buƙatar doguwar gabatarwa, illa dai kawai da yake yana da amo wajen ƙoƙarin kare muhibbar siyasar jami'ar APC musamman idan abin faɗa ya zo, wanda yau ma dai bayan wannan batu na sauraron dukkanin ɓangarori daga kotun koli za mu so mu ji zuwa wannan lokaci Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso ya kuke kallon wannan sha'ani na zaman da aka yi na fara sauraron wannan hukunci na kotun koli, wanda kuma za mu so mu ji zuwa wannan lokaci yaushe ake sa ran za a yi wannan hukunci. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, muna kuma jaddada godiyarmu ga jagoranmu shugaban jam'iyyar APC na baki daya kuma tsohon gwamnan jihar Kano da Abdullahi Umar Ganduje. Muna kuma miƙa godiya ta musamman ga shugabancin jam'iyya karkashin Alhaji Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki, jam'iyyar APC ta jihar Kano da dukkanin shugabanni tun daga kan na jiha zuwa na ƙananan hukumomi da chapter da ma waɗanda ba shugabanni ba, masoya, malamai, 'yan kasuwa, kowanne ɓangare da wanda ma baya siyasa amma ina ƙaunar wannan gwamnati da za ta zo cikin ikon Allah ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje wanda aka gabatar shekara 8. Muna godiya kowa da kowa da haƙurin da aka yi da bibiya da aka yi ta yi da abubuwa da muka yi ta faɗa. In mun faɗi magana a ƙaryata a ce ƙarya ne, a ce waye. To, din da aka ce kana da gaskiya, ƙaryarka watan gaskiyarka ba za ta ƙare ba sai dai ƙarya ta ƙare. Maganar zama da aka yi na yau aƙalla wata 7 tun daga kotun farko, wanda kullum na program sai na faɗa. In mun yi magana mun je a ce a sha magani, haka za mu tafi Mila Road sai da aka yi tsawon wata 6. Duk abin da aka faɗa sai ga ana fassara ana ganin an ɗauke mu ba mu san me muke ba. To mu kuma da abin da muka ɗauka da gaske muke, tsakaninmu da Allah muke. Domin ita wannan demokuraɗiyya siyasa aba ce wadda ake yin ta don a taimaki addini da al'umma, musamman mu jihar Kano. Kashi 90 daga cikin 105 mu addinin musulunci muke, akwai waɗanda ba musulmi ba kaɗan daga ciki. Idan Allah ya baka shugabanci za ka yi wa kowa adalci, kuma alhamdulillahi a matsayinmu na musulmi mun yarda cewar kowace irin kaddara idan ta same ka mai daɗi da mara daɗi, idan ka miƙa ta ga Allah subhanahu wata'ala, Allah zai ci gaba da taimakonka. Kuma mun ɗauki waɗannan al'amura tun sanda abu ya faru, lokacin da aka bayyana Abba Gida a matsayin wanda aka ce shi ne gwamnan Kano, wanda tun kafin kwana 7 muka ce ba a yi daidai ba, an zuba kuri'a, an yi aringizo, an yi sata, an yi abubuwa marasa daɗi. Muka tafi hukumar zaɓe tana da hurumi a kwana 7 ta canja ta ce a zo a yi inconclusive a sake zaɓe. Amma dai mun yi tattaki, kowa ya gani a ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyya Alhaji Abdullahi Abbas, wanda muka taka tun daga kofar mata a ƙasa. Manyan mutane ciki har da Nasiru Aliyu Koki, shekara 70 a duniya da wani abu, amma haka muka rika tafiya yana gumi. Da muka zo wajen kwari ne ma na ce baba ya kamata ka ɗan hau mota, ya ce ina, ai mu mun riga mun fara siyasa tun daga ne gun keta santsi me ba mu gani ba a ƙarasa. Haka muka je muka kai koke. A wannan lokaci Sanata Rabi'u Kwankwaso ya sha giyan mulki, yana ganin cewa ya isa, ya fi ƙarfin kowa a Kano, shi ne mai komai. Ya shigo gidan rediyo ya yi bidiyo
ai gwamnatin arziki ita take wace gwamnati ce ta arziki take zanga-zanga, ai kaza kaza in rika faɗan maganganu. Mu ko muka bar ruwa Allah shine sarki shine mai yi, ya fara faɗi maganganu ba mu san me muke ba. Allah cikin ikonsa kamar wasa ana tafiya kotu, gangara ta zo gangara ba su aune ba sai da wajen wata 5 an ɗauko yanke hukunci. Mun tafi zargin da muke nema mun samu hujjoji, kuma Allah ya tabbatar mana da wannan hujjoji na ƙuri'ar da muke zargin an sata, wanda mun